Rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Kano ta yi ƙarin bayani kan wani matashi da ya hallaka mahaifinsa a unguwar Tudun Yola da ke nan Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan reshen jihar Kano, Ibrahim Idris Abdullahi, shine ya bayyana haka bayan jami'an hukumar sun kama matashin da zargin aikata kisan kai. Ya ce mahaifin matashin ya kawo shi jihar Kano ne daga jihar Katsina domin ganin likitan kwakwalwa saboda rashin lafiyar da matashin ke fama da ita. Da suka zo ranar Juma'a din kuma likitan da su gani aka rashin sa'a sai ranar Asabar jiya kenan za su samu damar ganin sa sakamakon su koma Katsina sai suka samu gidan wani dan uwan mahaifin kenan a nan Tudun Yola da zummar za su kwana alabashi jiya ranar Asabar sai su je su ga likitan su. Sun je ranar Juma'a gidan dan uwan mahaifin haka suna cin abinci sai shi yaron tun da yana da matsala ta kwakwalwa a dai dan binciken da muka yi sai ya faki idan mahaifin irin flex din nan da ake cin abinci da shi na kas kamar tangaran sai ya buga mahaifin a ka da ya faɗi kuma ya amfani da dai wannan shi zargi aka yi amfani da shi wannan flex din ya rinka daba uban a fuska da jikinsa gaba daya wanda yana neman agaji aka yi alatin ofis ɗinmu da ke nan Tudun Yola din outforce suka kawo ɗauki dai aka ɗauke shi aka garzaya da shi asibiti daga baya kuma shi yaron muka tsare shi a wajen mu muna dan yin bincike inda bayan an je asibiti kuma jiya Allah ya masa cikawa. Shi kuma yaron already kamar yadda ka san kes ne na homicide ko manslaughter kisan kai na gilla to sai muka yi ma police handing over domin su ci gaba da zurfafa bincike da kuma yin abin da ya kamata. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta an hangi yadda matashin ke yin bayani a hannun jami'an civil defense kan yadda ya kashe mahaifin nashi. Da ganin bidiyon dai al'umma sun ta yin shakku duba da yadda yake bayyana cewar ya hallaka mahaifin nashi ne domin ya shiga aljanna shi kuma yana son ya shiga wuta. Ya bayyana cewar mahaifin nashi ya yi mai hidima ya sa shi a makaranta ya kula da rayuwar shi don haka ya ga dacewar hallaka shi domin dai ya san idan ya hallaka shi mahaifin nasa zai shiga aljanna shi kuma ya shiga wuta. Wannan bidiyo ya tayar da hankalin mutane da dama to amma sai dai bayanai da suke fitowa daga hukumomin tsaro kawo yanzu na nuna cewar matashin na fama ne da larurar kwakwalwa abinda ake alakantawa da waɗancan kalamai da ya rinka yi ba tare da nuna nadama ba. A nan ma rundunar 'yan sandan Kano ta gayyaci wasu jagororin 'yan daba 52 domin yin sulhu da su a ƙaramar hukumar Kiru. Kwamishinan 'yan sandan Kano Muhammad Usainu Gumel shine ya sanar da haka a wani zama da masu ruwa da tsaki a yankin Kwanar Ɗangora da ke ƙaramar hukumar Kiru. Kwamishinan ya yi kira ga mahalarta taron da su zama masu ba da haɗin kai wurin samar da zaman lafiya da kuma taimakawa wurin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar karamar hukumar. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya rawaito kwamishinan 'yan sandan na buƙatar mahalarta taron su taimaka wurin gano manyan 'yan daba guda 52 da ake neman a yi sulhu da su saboda suna da hannu wurin tayar da zaune tsaye a karamar hukumar. Sifi Gumel ya yaba wa sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki da shugaban karamar hukumar Kiru bisa yadda suke baiwa rundunar 'yan sanda haɗin kai wurin samar da zaman lafiya. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta ce har yanzu hukumar kula da aikin haji ta ƙasa na Hakon bata sanar da su adadin kuɗin aikin hajin bana ba domin baiwa maniyyata damar sanin hakikanin abin da za su biya. Babban sakataren hukumar Alhaji Lamin Rabi'u ne ya bayyana haka biyo bayan ƙarin wa'adi da hukumar ta yi zuwa ƙarshen watan Janairu domin ci gaba da karɓar kuɗaɗe daga hannun maniyyata aikin hajjin bana. Ana ganin tsananin tsada da aikin hajjin bana na 2024 yayi inda ya haura miliyan 5 duk kujera ɗaya da kuma hasashen da ake yi zai iya kaiwa miliyan 6 shine ya sanya aka samu ƙarancin waɗanda suka nuna sha'awar zuwa aikin hajjin inda ko a baya-bayan nan wasu bayanai da aka fitar sun nuna cewar waɗanda suka nuna sha'awar zuwa aikin hajjin daga cikin kujeru 90,000 da Saudiya ta baiwa Najeriya ba su fi ƙasa da mutum 30,000 ba. Ya zuwa yanzu dai hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta samu maniyyata 950 ne kaɗai. Saɓanin yadda aka saba ganin a irin wannan lokaci akan samu maniyyata kusan 4,000 zuwa 5,000 daga jihar Kanan. Mazauna babban birnin tarayya Abuja na ƙara shiga cikin fargabar rashin tsaro sakamakon yadda matsalar ke ƙara ƙamari. Matsalolin da ake fuskanta a Abuja sun haɗa da satar mota da 'yan fashi yayin da mazauna wasu yankuna a Abuja ke fuskantar hare-hare na masu garkuwa da mutane a kusan kowace rana. Bayanan da jaridar Daily Trust ta tattara sun ce daga ranar Litinin ɗin da ta gabata zuwa yau mahara sun kashe kusan mutane 36 tare da yin garkuwa da 339 daga sassa daban-daban a Abuja. Yankunan da matsalar tsaro ta fi kamari sun hada da Abaji, Buhari, Kuje, Kwali Gwagwalada da kuma ƙwaryar birnin Abuja.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan bashin naira biliyan 12 ga ƙungiyar Super Eagles da wasu sauran ƙungiyoyi da ke wakiltar ƙasar nan. Bayanin hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Ajuri Inglela ya wallafa a shafin X wato Twitter. Sanarwar ta ce kuɗin sun kunshi albashi na mai horaswa da kuma allowance ɗin 'yan wasan Super Eagles da na Super Falcons da kuma na 'yan ƙasa da shekaru 20 wato under 20. Wannan na zuwa ne yayin da ake sa ran fara buga gasar cin kofin nahiyar Afirka a ranar 13 ga watan Janairu da muke ciki a ƙasar Ivory Coast. Kuma tuni dai 'yan tawagar ƙwallon ƙafa na Super Eagles suka tashi zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin ɗaukar atisaye, inda daga can ne kuma za su zarce ƙasar ta Ivory Coast domin fara fafata wasa. Najeriya dai za ta kara da Equatorial Guinea a wasan farko a ranar Lahadi a 14 ga watan Janairun 2024 da muke ciki.